Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafinmu Harajar Ƙwaila. Kar a manta da subscribe, like, na gode. Harajar Ƙwaila kashi na 6. Ai kuwa suna dira a hotel suka shiga daga ciki. Abdul ya ce, to ni dai zan jira ki a mota na mayar da ki, amma fa yau wallahi sai ke bani kasorin. Ta ce, wai kai Abdul wani irin mutum ne? Sai fa an sallame ka, sannan abin da zan samu ka ce sai na baka? Ka ringa gode wa Allah. To wallahi bari ka je, idan har haka za ka dinga yi min, to sai dai kawai ka rabu da ni, ka dinga nemo wasu can daban. Ai na ga Sadiya nan, me yasa ita ba ka yi mata haka? Saboda ka san wallahi kar ta san kar ne kai da ita. Murmushi ya yi ya ce, haba dai Tima, ke ma ke san amana ba ta ce haka ba. Ba zai yiwu na dinga haɗa ki da sugar daddies ba, amma ko sun sallame ni a ce ke ba za ki san min wani abu ba, saboda ai ka san ki ya fi nawa. Ta ce, wallahi ƙarya kake yi Abdul, saboda akwai time ɗin da ka haɗa ni da wani guy ya baka naira miliyan 1, amma ni 500,000 ya bani, sai da ka karɓi 100,000 a hannuna. Da ni da kai waye ya ci riba? A kai a tunaninka ban san duk wani abu da kake yi ba? To wallahi ka ji na rantse ba zan baka ko sisi ba. Idan har ka ga na baka, to abin da Alhaji ya baka nawa ya fi naka yawa ne. Ya ce, to shi kenan, na ji almasifatu dangin jaraba. Banza ta yi da shi, ta tura ƙofar ɗakin ta shiga, shi kuwa ya koma zaune ta tarar da Alhaji yana zuƙar sigari. Juyawa ta yi ba tare da ta kalle sa ba. Ta ce, ka kashe wannan sigarin da kake sha, idan ba haka ba zan yi tafiyata, don ni ba na mu'amala da masu shan sigari saboda illarta. Saurin dangwala ta yi a cikin wani ɗan bowl da ke gabansa ya kashe, yana fesa turare don kawar da warin sigarin. Ya tashi ya tunkari inda take, ya ce, ki yi haƙuri gimbiya sarautar mata, ai ban san haka ba, wallahi da ba zan ma kunna ta a ɗakin nan ba, tuba nake yi. Ta ce, shi kenan, ga ka shekaru sun ja amma kana shan sigari, wannan bai dace ba, ka kiyaye ko don lafiyarka. Ya ce, insha Allah daga yau zan daina shan ta gaba ɗaya. Ta ce, ai ba zai yiwu ka daina ba, saboda ka riga ka saba, amma dai idan kana shan kare 2 ko 3 ka dawo shan kare 1, daga shan kare 1 ka dawo shan rabin kare, daga nan za ka daina sha gaba ɗaya in Allah ya yarda. Ya ce, godiya nake, Allah ya albarka. Ta ce, amin. Ta ina za mu fara? Ta ce, ta duk inda kake so nan za mu fara. Ya ce, to mu je ciki a wasa ni. Suka ƙarasa ƙuryar ɗakin inda bed yake. Cire kayan jikinta ta yi, shi kuwa dama daga shi sai gajeren wando da singlet. Kwanciya ya yi kan bed, ita kuwa ta haura kansa ta fara kissing ɗinsa tun kan tafin ƙafarsa har zuwa kunnensa. Ko'ina lasar jikinsa take yi tana tsotsa, saboda wani fitinannen ƙamshi da ta ji yana tashi a jikinsa duk da sigarin da ya sha. Kana ta haɗe bakinsu guri ɗaya, ta kama harshensa tana tsotsa tana karkaɗawa, suna tsotsar yawun juna. Kana ta kama lips ɗinsa na ƙasa tana yi mai wani tsotsa tana jan numfashi. Ai kuwa gaba ɗaya ya rikice, sai nishi yake yi yana jan numfashi. Ya ce, wash baby na, yau wannan salon ai zai a kashe ni kafin in yi releasing. Ta ce, ba za ka mutu ba, kawai dai ka san gara ana yi ana samun sabon update. Ai ka san ko tuwo ake ci kullum, to ana buƙatar a sauya mai miya. Ya ce, tabbas haka ne, ke ɗin ta daban ce, gaskiya kina yi. Wai ba za ki zo in yi tafiyar nan da ke ba? Ta ce, a'a, mahaifina na asibiti, wannan tafiyar dai ba da ni ba, sai dai wani karo idan Allah ya yarda. Ya ce, to shi kenan. Kana suka ci gaba da romancing ɗin juna. Juyar da ita yi, ya dire ta a ƙasa, ya koma samanta, ya fara tsotsar ƙasan wuyanta har zuwa ƙirjinta, ya kama nononta ɗaya ya fara tsotsa kamar zai tsinka mata shi, yana murza ɗayan, ya gangaro har kan cibinta yana tsotsa zuwa ƙugunta, ya gangara har kan yatsar ƙafarta babba yana lasa har ya dire kan hack ɗinta da ya fara ɓulɓular da ruwa saboda sha'awa. Romancing ɗinta da yake yi, saƙon na tafiya yadda ya kamata.
zura harshensa ya yi a ciki yana karkaɗawa yana dawowa yana goga mata haƙoransa a saman ɗan tsakiyarta. Ai kuwa sai banƙarewa take yi tana jan wani ɗan iskan yaji tana danna kansa, shi kuwa ya dage sai ƙwaƙularta yake yi yana tsotsa. Sai da ya gama rikita ta kana ya jawo ƙatanyar zarmalulunsa ya zura mata a cikin raminta ya fara caccakarta. Suka fara nishi suna gurnani sai sumbatu suke yi suna yaba daɗin juna. Caccakarta kawai yake yi kafin su ƙanƙame juna suna kawowa a tare. Tashi ta yi mai wani style ta kwanta a gicce kan hannunta, shi kuwa ya kwanto ta bayanta ya ɗage ƙafarta ya riƙe ya zura mata abar. Suka ci gaba da sha'ani sai ihu suke yi kusan mintuna 30 kana suka ƙanƙame juna suna makarkatar daɗi. Ya ɓulale ta da ruwan madara suka baje suna hutawa. Bayan mintuna 5 suka tashi suka shiga bathroom suka yi wanka. Ta fito ta shirya ta ce to ni zan tafi. Ya ce shikenan bani jakarki. Ta ce ai yau ban fito da jaka ba. Ya ce okay. Buɗe wardrobe ɗin ɗakin ya yi tare da ɗauko wata leda ya buɗe ledar ya saka mata rapper ɗin dubu-dubu ya fi guda 6. Ya ce ga wannan saboda yau na ji ki da masifar daɗi. Ke fi kullum gaskiya ke faranta min rai fiye da tunanina. Ta ce godiya nake Alhaji amma nan kake zama ne? Ya ce sosai wannan ɗakin mallakina ne. Kuɗin shekara 2 na biya a nan nake sheƙe ayata saboda gidajen hutawata mafi yawanci yarana na zuwa can su same ni. To ke ga wata rana ake wa gudu kada girma ya faɗi. Ta ce tabbas haka ne. To Allah ya kau da ɓacin rana ya karɓa da amin. Kana ta fito ta sami Abdul a mota ta ce Alhaji na neman ka. Tashi ya yi ya fita ya zo ya tattarar da Alhaji bakin ƙofa. Shi ma wata leda ya miƙa masa da kuɗi ciki. Ya masa godiya kana ya juya ya tafi. Ta ce to Alhaji dai ya sallame ka saboda haka na rantse da Allah naira 5 ba za ka ci a kuɗin nan ba. Ya ce a'a ni ban ma ce ki bani ba saboda na ga yau masifa kike ji. Kada ki kawar min da hanyar samu saboda na lura tun ranar da na haɗa Alhaji da ke ya daina neman kowace yarinya baya da zance in ba naki ba. Su daga dukkan alama ke gamsar da shi fiye da tunaninsa. Ta ce sosai kuwa shi ma jarababbe ne kamar ni kaga an haɗu da an dace. Wayar ta ce ta yi ringin dubawa ta yi ta ce a'a waye ke kira na kuwa? Ya ce wa ya sanar miki? Ki duba mana ai ke san ke ta jama'a ce. Ta ce na san ni ta jama'a ce amma ka san ni ba kowace shara nake kulawa ba. Ya ce haka ne. Daga wayar ta yi ta ce assalamu alaikum. Ɗayan ɓangaren da aka kira aka karɓa sallamar. Ya ce a'a Harijar Ƙwaila an manta da ni ko nema na ba a yi. Jin muryar ta tuno mutumin nan ne da suka haɗu ya ɗauke ta a hanya suka je hotel ya gamsar da ita da ƙatuwar bananarsa. Murmushi ta yi ta ce ranka ya daɗe kana nan kenan. Ai na yi tsammanin kai ne ka manta da ni ba ni ce na manta da kai ba saboda baka neme ni ba. Kaga ta ya ni zan neme ka tun ranar da muka haɗu ko waya baka neme ni ba. Ya ce ki yi haƙuri wallahi madan ce ba lafiya sosai na ɗauke ta mun fita ƙasar waje. Ashe maganin planning take sha bani da labari. To shi ne ya ba ta reaction har an yi mata aiki amma mun dawo alhamdulillah. Ta ce masha Allah haka ake so ka ce ba kwa buƙatar haihuwa shi yasa take shan maganin planning. Ya ce a'a ni ina son haihuwa ita ce dai ba ta so saboda karatun da take yi. Ga masifar kishin tsiya ta hana ni in ƙara aure. Ta ce to shikenan ai sai ku yi ta fama tunda tsoronta kake yi ba za ka yi aure ba ka daina neman matan banza. Ya ce au wa'azi kike yi min ne? Ta ce a'a kawai gaskiya nake faɗa ma ka zama jajirtaccen namiji a gidanka wallahi ko matarka sai ta ji shakkar gaya ma wata maganar da bata dace ba. Amma a ce kana buƙatar haihuwa ka ajiye mace saboda karatu ta ce ba za ta haihu ba gashi har abin ya bata matsala. Da baka da kuɗi fa kana ji kana gani za ta kwanta ciwo maybe ma ya zama ajalinta.
amma da yake akwai hali kaga ka tafi ka kai ta asibiti an yi treating ɗinta. Ya ce ai wallahi baki ma san wani abun baƙin ciki ba, an ce yana da matuƙar wahala mahaifarta ta iya ɗaukar ciki, idan ma har ta ɗauka to sai dai a yi mata ɗaurin mahaifa har zuwa lokacin da cikin zai yi ƙwari. Ta ce a'a ka ji irinta, to Allah ya sawwaƙa ya kiyaye gaba ya bayar da mai albarka. Ya ce amin ya Allah, na gode. Ana ta ina ne haka? Ta ce wallahi daga wani wuri na fito zan wuce hospital ne, mahaifina ne ba lafiya. Ya ce ayya Ubangiji Allah ya bashi lafiya. A wace hospital ne? Ta ce Rahama Clinic. Ya ce kai ina ma kusa ga gurin, ga ni nan zuwa in duba mahaifin namu. Ta ce a'a ni gidanmu ba a san ina kula samari ba, kar ka jangwalo min masifa. Ya ce a'a wallahi ai da ganina an san ni ba mutumin banza ba ne, sannan ai mahaifinki na jama'a ne, za a yi tsammani ko cikin jama'arsa ne wani ya zo duba sa. Ta ce tabbas haka ne, to sai ka zo, na gode. Ta datse kira. Abdul ya ce a'a Ƙwaila ya aka yi, wannan kuma ina kika same shi? Ta ce Abdul zan maka rashin mutunci wallahi, kar ka koma kirana da wannan ɗan iskan sunan wai Ƙwaila. Ya ce wallahi Tima ke Ƙwaila ce, saboda gaba ɗaya duk ruwan burar da kike kwasa ke kasa yin ƙiba, ga ki nan dai damarki kawai sexy body da Allah ya baki, ga kyau, sannan duk namijin da ya lashi zumarki sai ya yi marmarin sake kasancewa da ke, ba don haka ba don Allah menene namiji zai biya a tattare da ke in ta nono zai bi da ɗuwawu. Sosai maganarsa ta sosa mata rai, ta yi shiru ba ta ƙara magana ba. Kunna data ta yi, ta shiga Google ta fara binciken abubuwan gyaran jiki da ke sa mace ta cicciko ta yi ɓulɓul, ai kuwa ta samu. Ta ce Abdul zame da ni kasuwa. Ya ce wallahi ba zan iya zamewa da ke kasuwa ba, saboda akwai wanda ke jira na da kai mai sari. Ta ce oke to dare ne a asibiti, ko gobe na je ko anjima. Ya ce yauwa ki yi haƙuri fa kar ki ga kamar rashin nasifa ce na miki. Ta ce no kar ka damu akwai lokaci na nan zuwa. Murmushi ya yi saboda bai fahimci inda maganar ta dosa ba. Bakin gate ɗin hospital ya dire ta, ta shiga ciki. Ko da ta shiga Hajiya Hafsa kawai ta tarar nan zaune, mahaifiyarta ta shiga daga ciki. Jakarta ta ɗauka da bata fita da ita ba, ta saka kuɗin da Alhaji ya bata. Kana ta ce Hajiya ina Umma? Ta ce tana ciki, jikin mahaifinki ne ya tashi, shine likitoci suke kansa. Mahaifiyarki ta shiga daga ciki saboda yana son magana da ita. Idanu ta zaro tare da suka cicciko da hawaye. Ta ce ya Allah ka dibe ni da idon rahama, kada ka ɗauki mahaifina a wannan halin da muke ciki, Allah ka bashi lafiya. Hajiya Hafsa ta karɓa da amin. Ta ce ai ciwo ba mutuwa ba ne, sannan ba wanda baya wuce lokacinsa, kuma Allah shine gatan kowa, idan ma lokacinsa ya yi Allah ya sa ya cika da imani, Allah kuma ya zama gatanku. Ta karɓa da amin. Kana ta zauna amma gaba ɗaya ta kasa samun natsuwa. Hajiya Hafsa ta ce yauwa magana nake son yi da ke, saboda na san ke fahimci abin da nake nufi a ɗazu. Tima ta ce tabbas haka ne, na fahimci abin da kike magana a kai. To ya aka yi ne? Ta ce dama ina da gida ba iya unguwarku ba kawai, ina da gidaje a unguwanni daban-daban, sannan ina harƙalla ta maza da ta mata. Duk namijin da yake son a haɗa shi da mace ƙatuwa ko ƙarama irinki ina haɗa su, sannan ina haɗa mata da mata, ana samun manya-manyan kuɗaɗe. Ke ni fa harkar da nake haɗawa ba ta kuɗaɗe ba ce ƙanana, miliyan 1 ko miliyan 2, ta biliyoyin kuɗaɗe ce. Gida da mota kuwa idan har kika yarda muka haɗa hannu to wallahi za ki mallaki manya-manyan gidaje da motoci, ba ke ba ƙananan 'yan kwalta. Murmushi Tima ta yi. Ta ce ke tabbatar da abin da kike faɗa kuwa? Ta ce sosai kuwa. Ta ce to sai dai ni ina da sharaɗi, ni ba kowane gara nake warewa ƙafa ya ci ni ba, saboda ni harija ce, sannan ba na son ƙazaman maza. Ina fatar ki fahimta. Sannan ni ba na lesbian saboda na tsane sa, na tsani mai yin sa, kawai maza, kuma ko mazan ba na son ƙananan yara. Na fi son ko saurayi za ki haɗa ni da shi, ki haɗa ni da ɗan shekara 35 zuwa sama,
ko sugar daddies saboda su ne suka san kan haraka. Murmushi Hajiya Hafsat ta yi tana taɓewa da Tima ta ce tabbas halinmu ɗaya da ke kuma harƙallarmu ta faɗa saboda komai namu ya zo ɗaya. Saboda haka ki shirya mahaifinki na tashi daga asibiti to za mu fara business. Tima ta ce Allah ya kai mu.